ita ga tsohuwa lahiya ga alama dai wallahi tana cikin damuwa. Bari in gani abin da nika iya taimaka mata na wanda bai karhi na ba. Salamu alaikum boya Allah. Wa alaikum assalam. Tsohuwa ina yini? Lahiya lau. Mi sunanki halan? Sunana kuma? Najeriya. Shekara ki nawa? Shekara ta 60. A'a, kina da diya? Ina da diya. Diyan ki nawa? Diya na 36. Allah sarki, rututu annan. Tsohuwa alami sunan babban diyarki. Abuja. To amma kuma ke tsohuwa kina da diya har 36 shekara 60 kuma mi an na shiga damuwa. Ai dole in shiga damuwa manya-manyan ɗiyan na ba su da taimako. To yanzu dai in na fahimce ki cikin familin ki tsohuwa Najeriya akwai matsala kenan. Akwai matsala ba su da taimako babu aikin yi. Ɗaya. Babu abinci. Biyu. Ga rashin wuta. Uku. Kaga babu tsaro. Sannan bangaren lahiya mun gode. La ilaha illallah. Lalle tsohuwa Najeriya abin tausayi kike to amma ki ba kuka. Kice Najeriya babu tsaro, babu wuta, ga talauci, kice yunwa, farashin mai kice sai hauhawa ya kai. Ƙara ƙaruwa yake. To ke da Allah ya ba iko da dama na canza aure duk bayan shekara 4 in an daɗe shekara 8. Kuma gashi har auren ki yanzu da wanga miji ai ya kusa karewa ko? Ƙware ku ya kusa karewa. To ke tsohuwa Najeriya yanzu kina da mabiɗa? Suna da yawa ko lisa huwa ba su yi. Taɓija. To akwai wanda ki zaɓa don ya zama mijinki don tausayi ga 'ya'yanki ko kuwa a'a? Akwai wanda 'ya'yana sun ka zaɓa ne. Su ɗiyanki 36? Wanda shi a zaɓin su ganin yana iya musu adalci? To shi wanga wane na? Dr. Ahmad Adamu Ma'azu, wato walin Bauchi, tsohon mijin ɗiyata, watan Bauchi. Inda ki aure Dr. Ahmad Adamu Ma'azu walin Bauchi wato tsohon gwamnan jihar Bauchi. To wallahi tallahi an kai ƙarshe. Saboda turare ko ya ƙiya uwa ta kwalba. Kuma ya riga ya zama hakkin tsakar gari ana so a kone shi gobara aka shakka. Hannun dama na wallahi ya raba ya ba kowa. Kai mai so aljanna mutuwa shi kai fa. Wato sai in tashi daga sunana na tsohuwa Najeriya in koma ƴan duma-duma. Ki koma ƴan duma-duma. Ai wallahi tsohuwa Najeriya ina faɗa miki walin Bauchi ɗiyanki ba ƙaramin abu sun kai ba. Da sun ka zaɓo shi haziki mutum fasihi. Shi suka so. Wallahi. Shi sun ka zaɓen min. Shi sun ka zaɓen miki. A to wallahi ya kawo sadakin ƙuri'u a ɗaura aure. Ƙungiyar Dr. Ahmad Adamu Ma'azu Support Organization wadda take ƙarƙashin jagorancin Alhaji Mustapha Hussaini Bubuce. To suna nan su ma suna yaƙi suna yin ƙoƙari iyakan nasu ƙoƙari ba don komi ba sai don su ga ya zama mijinki. Tsohuwa kina da mabiɗawa. Sosai. Wallahi kina da masoya amma matsala duk ba don Allah suka son ki ba don abin da a cikin arzikin da a cikin ki kama daga mai hetur, arzikin noma, arzikin zinari, duk wanda zai tuwa shi ce yana son ki. In ki cire Dr. Ahmad Adamu Ma'azu walin Bauchi, to wallahi duk ɗan abin da an gare ki na shi ka son shi an shi. To ni shi ɗaya ma ni ka so. Wallahi. In ji daɗi na. Ai tsohuwa ba dai auren ki ya kusa mutuwa ba. Allah ya ƙarfi. Yawwa. Ai wayannan matsaloli duk kawowa za su yi. Ko. Ba a sake yi muna kuka a ƙware mu. Ke san da tone ya hwatsa muna kuka ya ce don Allah mu zaɓe shi wai na ƙware na. Sai ga ya litan mai yanzu ta ruhe jikka. Wallahi litan mai jikka. Jikka guda. Allah dai ya sawwake wai mai kuka kenan. Yace in taliya tana mutala 3 yace an sai da ita naira 50 an cuce mu. Sai ga yanzu ta ƙara naira 140 sama. Allah sai